aikin ajiya a to ai ke garki da mu kawai ni kin san me matsala wallahi yayan gidin nan ne kawai wallahi ni yayan nan naki na kasa gane miji a majalisa ma in yazo sai ya dinga mun wani kalan gani gani haka ni ba na ganewa wallahi What? Me faru ne. Ai ke bura ki sani bai. Hadisin nan. Zan zo in kara miki. In gane hadisin. Ta yi hadda Qur'anin ma na manta ban fito da shi. Hadda Qur'ani kika manta? Hadda a halari dan ku taman ubanka. Domin samun sababbin bidiyoyinmu, don na subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun sa sabon bidiyo za mu baka ita.